Sannunki yan mata. Ya kake? Lafiya lau. Ya gajiya? Lafiya kalau. Lafiya? Ai baki san wani abu ba, na jo neman alfarma ne. To, Kin can duk garin nan babu mashan da ta kai ki iya wanka a radun Allah. to, Shi yasa na ce to bari in jo nemi alfarma a wajenki. to faɗa wani Kin can ran sallah wace garin sallah ja a yi taro a Jaranda Hotel Bauchi. To, To shine nake to ranan kawai ki ta wankan ki mu je tare. Kin can ranan ja a yi taro har da na gayu da wanka ja a nuna wankan gayu. Ina so ki je ki cire min kunya a wajen nan. to da gaske amma ina irin ba taron je kana yi ka bane. A tare irin naku ne shi ta na zo in same ki. To in dai irin namu ne da mu je. Ai manyan ga ina gaya maki jarumai ja tudu. Wai ya ma sunan wannan jarumin nan ma Dauce Jejo. Ka akwai manya kin can bari ka sunan su nake yi ba. Akwai manyan jarumai ja tudu kuma ja a hada yan kasa ja sai da wannan abun nan mai sanyin nan ya sunan abun nan ma wanda yawa kin sha abin shinku ne. Shi yasa ai ina gaya maki ai za a yi taro ina gaya maki ga yan rawa ja su zo daga Gombe ja ce yan rawa ja su zo an ce Kano yan rawa ja su zo Bauchi Jos kin san can ma akwai yan rawa a radun Allah To da mu je. to Da mu je. shi za a rufe min baya kenan ni ma jan je Da ka je? yi bafa ma zai je ranar in ranar ya jo jan jo mu je To shikenan Yawa, ina na da sai gode. ka same ni sai mu je. To, ba ai damuwa. shikenan. Ai da mu je mu dan da gargaje ai mu ma a a gurin. sosai ma A to normal ne. Ya ai. hi kenan. Ai mun fi son gurin da za a je a dan da gargaje a yi huta a dan bada dai abin da ake so kawai a gurin. A to normal ne Ana kawai ka waje- kira ni. to Ni ai in dai harka eh ta gurin kala na ne yan aji ne normal ne ai je irin aje naki ne kawai. irin Ah, naki to ne normal ce sha na same ki ba damuwa To. sai kawai kamun magana sai mu je din kawai amma kaman yaushe ne da mu je ai washe garin sallah Ai, an hau washe garin idi yau sallah washe ne. garin Ah, yauwa to ba da damuwa. sassafe za mu tafi karfe 2 za a fara ina so mu samu kujera a gaba Ah, karfe to ba 2 za a damuwa. fara Ah, to. sassafe za mu tafi to ba damuwa kawai ka zo karfe 7 mu wuce din To. ni ka san irin wannan abun baya wuce na ai ya mushe kawai gurin ka zo karfe 7 mu wuce ya kar ka mushe damu. gurin ki kenan